barakatuh. Yawa barkan mu da wannan lokaci da fatan ma lafiya. Ga project na uku ICE sun kawo. So saboda haka kowa ya shiga ya yi shaf ya register shaf ga nan source. Idan ka bude shi haka zamu ga yadda ake register da yadda za ka yi amfani da username ko in ce referral code. To gashi nan mu kalle shi. Yanzu abin da za ka yi kawai za ka saka email ɗinka a nan gurin. Bara in saka email ɗina. Sai mutum ya danna to this login or sign up. Yayin na saka yawa. Sai in koma can kan email ɗin da na saka da ka saka ɗin. Za ka shigo. Yawa gashi. Zawa gashi ya shigo. Sai ka danna shi haka. Ka dannawa sai ka zo sai ga 112 yake ko? Yayin nan 112 sai ka ƙara minimizing. In kai minimizing sai ka shigo. Sai ka danna shi. Subhanallah. Da zarar ka sa kuɗin daidai to subhanallah. Yawa gashi kana sawa sai ka zo sai ka tafa next irin da yadda muka register ICE ma dai gashi next again to sai ka zo sai ka saita nickname ɗinka na kilomita nickname sai ka saka nickname ɗinka username ɗinka wanda zai kasance shine a matsayin misalin referral code ɗinka to sai mutum ya saka ga nan bayan ka saka za su baka welcome bonus guda 2000 na wannan coins ɗin sai ka yi na next idan ka yi na next yawwa sai ka sa complete ka zan ce yana ci gaba complete yawwa gashi ya bude to sai zo sai ka tafi next again next to waɗannan misali za ga gashi an sa inviter curious da sauransu idan ka taɓa link ɗin directly zai kai tsaye misali idan ka taɓa link ɗin zai kai tsaye kaga nan gurin za ka taɓa wannan next ɗin ka gama shi sai ka bayan gama yawa gashi sai bangaren boosting kana kammalawa in sun tura maka boosting ga bangaren boosting yadda ake boosting din yana fatan kuna gani sai ka taɓa boosting nan in ka taɓa bangaren boosting gashi a level 2 zaka ba da ICE guda 2300 wanda zai kasance akalla kana da referral mutum nawa kenan suka bada to bara an gane level 3 boosting din level 3 shine zai kasance nawa level 3 ina ga zai kasance guda 5000 bara mu dauki level 2 din bayan na level 2 barga misali kaga zai kasance guda 2970 sai ka yanna sai ka je sai ka yanna nan gurin shine zaka dauki kwala address din da zaka je ka turawa in ka zo sai ka confirming sai ka zo ga wala address din da zaka je ka turawa nan gata nan sai ya kwafi haka in kai kwafi ina fatan mun fahimta ko kai kwafi sai kai minimizing sai ka je kan inda zaka turo misali zan turo daga MetaMask afuwa zan turo daga MetaMask ok na wani MetaMask ba zai ba bara in je kan bara na koma kan koyin sabi yana ga zai fi na MetaMask bai ba ina ga bara shi kan bara turo na kan koyin sabi misali gashi na shigo kan koyin sabi sai ka yanna kan asset din kanan gurin kan wallet kai in ka yanna kan wallet sai ka zo sai ka yanna withdraw a nan gurin misali ga withdraw nan sai ka yanna ICE ga ICE yawa ga ICE sai ka zo sai ka first din wannan wallet address da kwafo dawa mun kwafo ta a can ko okay yawa gashi mun yi first din ta sai ka zo sai ka selecting network gashi nan kai selecting network duk da ko taba shi kai ma zai hau amma dai mu gani yawa ga network din gashi nan BNB to 150 za su dauka mu ba komai to sai ka zo sai kai ƙara minimizing haka sai ka dauko adadin abin da suka buƙaci ka saka din misali sai mu zo sai ka dawo kan gashi nan bismillah afwa da kai nan gurin ka da mu sai ƙara taba nan gurin wanda yan ɗage-ɗagen nan gashi nan a can gurin sai ka taba gurin zai baka dama gashi nan inda za taba shi kaga inda ka saka maka boost din sai ka taba boosting gashi nan in ka taba boosting zai ƙara mai da kai can in ya mai da kai kuma gashi ina kan level 2 ina rawa da na dauka sai ka kwafa nan gurin shine adadin address din da zaka kwafa sai ya kwafa haka in ka kwafa sai ka ƙara minimizing haka in kai minimizing sai ka dawo kan shi
kai komai ya hau ga wallet din can a sama, ga adadin amount da zaka saura guda 3000 kenan ko 2000 ba yan kadan, sai ka danna withdraw, ka danna withdraw kai za ka yi confirming, sai ka confirming. Yawwa yau za ka dan jira, gashi yana kan pending, in yayi gama sai ka yi. Za ka dan jira dan yi maka complete, da zara dan yi complete din nan za ka ga misali sai ka kula wannan gurin za ya kwafi. Misali bari an sa mana, za ga wannan shi ne transaction hash, shi za ka kwafi din sai ka danna shi haka, kai kwafi to sai ka ƙara minimize naka, sai ka dawo kan ice ɗinka, in ka dawo kai sai ka yana nan gurin sai ka danna, sai ka danna continue din nan, sai ka danna continue, sai ka zo sai ka taba nan gurin select network. In ka taba network sai ka duba ga BNB shi muka amfani da shi, sai ka taba shi, sai ka danna nan gurin, sai ka yi posting din wannan hash din da ka kwafo, sai ka danna saka, sai ka danna continue again, sai ka danna continue. Za ga shi nan in saka maka ne successful confirm, a gani your account has been successfully upgraded, you can now start inviting more friends and increase your earning. Sai ka danna done, shikenan. Yawwa yanzu shikenan, sai ka zo sai ka kwafi referral code ɗinka a nan gurin, in ka zo sai ka danna shi haka, sai ka kwafe shi, sai kai kwafi ko kai kwafi haka, ka gana yi kwafi ko kuma ka tura kan duk wanda za ka turawa. To wannan shine, Allah taimake mu, Allah sa mu dace.